saboda haka da Allah da Annabi ko ya samu nutsuwa ko ya zauna a wajen sa ba ma son mu ga wani ya ƙara zuwa ya ɗan wani abu mun tanadi abubuwa da za a ba kowa da tafi da shi a hannunsa insha Allah. A da mabantar Ubangiji iya saka da alheri da wannan jawabi da aka gabatar da tsarin albarka. PRO Kwankwasiya Riyad da baki ɗaya Alhaji Bala ba kira mana godiya da wannan jawabi da aka yi. Ubangiji Allah ya saka da mafificin alheri. A yanzu muna so za mu gabatar muku da sarkin yakin ɗariƙar Kwankwasiya na Saudi Arabia gabaki ɗaya Yusuf na Malam. Yusuf na Malam Bismillah. LNBB adalci Kwankwasiya amana ko jama'a assalamu alaikum. To muna yi wa manyan baki wanda suka samu dama ɗan tsaya su ya gama yanka ka ɗauka. Haji Badamasi, I would like to announce our leaders here in our organization, Kwankwasiya Riyadh, or Kwankwasiya Riyadh Kingdom of Saudi Arabia. Our chairman elders, my person is Sharu Abu Bakar. Chairman elders Ummu na wannan tafiya mai tarin albarka ma'ana shugaban dattawa shine Sharu Abu Bakar. Sharu Abu Bakar shine chairman elders na wannan tafiya ta mu. Our chairman ma'ana chairman ɗinmu na wannan tafiya shine Alhaji Ahmad Olu. Alhaji Ahmad Olu. Our vice chairman Alhaji Badamasi Magatakarda. Sai vice chairman na wannan tafiya ta
sai kuma sasek permanent secretary Alhaji Awwal Momen sasek wannan shi ne sakataren mu na wannan tafiya mai tarin albarka. Kai ina zaka ji za a ba mutane da hanka su zai ha. Allah sai musu ba kula da rigar ka fata shakana. Yawa. Allah ji mana. Lokaci Allah. Saboda haka wakilanta da za su gabatar da bayani a Khadija da Khadija muna neman ku a gaban wannan guri namu mai tarin albarka don ku wakilci Hajiya Hawwa. Khadija da Khadija muna neman ku a wannan tsakiyar filin namu mai tarin albarka. Khadija da Khadija bismillah. C'est Kwankwasiya. Yemen. Kalam Kwankwasiya. Kwankwasiya. Amana. Amana. Kwankwasiya. Amana Kwankwasiya. Our chairman. Our vice chairman. Gaskiya ne. Dattaji Rasulu, chairman elders. Permanent secretary general. Director media. Allah ya ƙara lafiya ambassador. NPP kuma a madadin jagoran tafiyar nan uban tafiya chairman elders alhaji ko in ce jadda jikin rasu our chairman vice chairman da dukkanin shauran mutane wanda suke wannan guri musamman PRO CEO Alhaji Bala Bajira muna yi wa kowa fatan alkhairi muna yi wa kowa barka da zuwa wannan wajen ina tsaye a wannan gurin ba don na kai ba ba don na isa ba sai dai kawai a matsayina na ɗan autan wannan tafiya aka ba ni dama domin na ƙaddamar da mukamai na wannan tafiya tamu mai albarka alhamdulillahi Kwankwasiya Riyad jajirtattun matasa waɗanda suka ba da lokaci da kuɗinsu da lokacinsu domin tabbatar da wato buri da nagarta ta injiniya Rabi Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasar Najeriya da dukkanin mutane masu alfarma wanda suka fito takara a jam'iyyar mu ta NNPP jam'iyya mai kayan marmari. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya sa zukatanmu ya zamo cewar ya karkatar da mu ta hanya mai kyau ta hanyar da ta dace domin mu ɗabbaka tafiyar injiniya da Rabi Musa Kwankwaso.
ba wanda bai san waye injiniya Rabi Musa Kwankwaso ba. Muna son injiniya Rabi Musa Kwankwaso ba dan ya mana mukami ba dan ya ba mu kudinsa ba. Muna son sa ne saboda ya kasance yana tare da talakawan Najeriya. Shi ne kaɗai ɗaya tilo wanda kowa ya sani a ɗan siyasar Najeriya mafiya yawancin su ko ce 99% na 'yan siyasar Najeriya ba su da buri da ya wuce 'ya'yansu da kuma cycle ɗinsu. Ba su damu da talakawa ba. Injiniya Rabi Musa Kwankwaso kowa ya san irin abubuwan da ya yi a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Injiniya Rabi Musa Kwankwaso ya dau haske kwankwasawa mu tsaya cikin shirin wuta fara asirmanci sun mace ba su san ya mazo ba. jama'a duk wanda ya yi cikin ƙasar yau da ce bayan da yake da damar da za a yi mai zo kafin a so a ran da yake komai da kuma wanda ya yi da bukata da أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. يوم أنا أن طريق الكوميسيا نبني ريال إني مقفاة الخير Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a wannan guri mai albarka domin tattaunawa ko kuma yin taro na nuna mubaya'a ga dubu jagoran tafiyar Kwankwasiya Dr. Rabi Musa Kwankwaso. Da farko dai ina so in yi magana akan shi wannan shugabanci ko kuma wannan tafiya mai albarka ta Kwankwasiya wacce tun daga farko da aka fara tun daga PDP ta dawo yanzu aka wayi da mun tsinci kanmu a wannan jam'iyya ta NPP. Abin da yake faruwa a nan shine siyasa ta gaji haka, kuma siyasa wani kam ne wanda idan baka iya shi ba wuya ba za ta kwace maka. Domin mun tabbatar da cewa Madukun ɗari Kwankwasiya da Rabi Musa Kwankwaso ƙwararre ne. mata ku shigo da Mubarak zo? Ku ba mata guri da Allah su bar sashi.